kusan mu ce mun ba su biliyan guda daya don abin da ya saura biliyan ba yawa shi ne abin da muka ba ma'aikatan university saboda koke-koke da suka yi na murna cewa da biyan wannan 70,000 da biyan wannan kudade wanda ya kusan biliyan daya ma university kowane ma'aikaci zai koma da yi aikinsa saboda gwalgwado aikinsa an biya shi. Yau council da suka yi zama sun ba da approval akan kai ruwa zuwa kwalejin nursing wanda take bypass. To kudin kwangilan da aka bayar shi ne ya kama miliyan 537 da dubu 40 da naira 276 da kobo 77. Wannan kwangilan kuma an yi za a samu ruwan ne daga regional water da aka yi daga wurin juli'in nan wanda ya wuce ta gaban shi, za a jawo a tabbata ruwa ya kai wajen. To ba tsaya a wajen ba, za a yi constructing overhead tank wanda yake da kusan 200 cubic meters wanda zai ringa tara ruwan, saboda ka san yanayin yadda wuta yake ba kullum ake samun wuta da za a ringa wannan abu, even though solar ne kaga da dare solar ba zai aiki ba. So ya kamata a ringa tara ruwan ana aikawa sama saboda a samu a sake shi ya sako ina a cikin kwalejin. Banda haka kuma akwai wanda grand tank shi ma wanda za a yi na kusan cubic meter 300 wanda za a sa a ƙasa, shi ma wanda zai dinga tara ruwan. Sannan kuma duk wani pipe da ya kamata a yi wannan aikin duk shi ma yana cikin shi a cikin makarantar, wanda tabbata ya kai ko ina. Yanzu dai kun san dai akwai school of nursing wanda ke cikin gari wanda su tashi su koma can, suna da kudin ɗalibai da ya fi 600, kuma ana tsammani in sun koma can din ɗaliban nan za su karu. To abin da ya kamata a yi shine a tabbata an yi plan da kyau wanda za su hawa musu ruwan sha. To wannan kwangilan da aka bayar nan yau kasu suka approving a bada kwangilan ne saboda a samar da su ruwan sha a cikin college din. Hukuma wato council, executive council ta zauna a zamanta na yau ta biya kuɗaɗe waɗanda hukumomi da ƙungiyoyi na bunƙasa al'umma da ke tallafa jihar Gombe ya kamata su biya. Mun biya kuɗaɗe naira na dukan naira biliyan 2 da miliyan 868,400. Wannan duk gwamnati ta yi ne saboda gwamnati tana son waɗannan ƙungiyoyi da hukumomi da suke taimakawa mutanen jihar Gombe don mu samu moriyar abubuwan da suke yi. Wato na wayansu na ƙasashen waje ne, wayansu mana cikin ƙasa wanda suke tallafa gwamnatin jihar Gombe da wayansu ayyuka wanda mutanen Gombe suke mora. Misali shine na bada niwa ko akrisar wanda suke yin gyara ramummuka kwarurrukan da muke da cikin Gombe nan duka. In ka Gombe duk ko ta ina akwai kwarurruka, so ɗaya daga cikin wannan hukumomin suke yin wannan abubuwan. Mu kuma jihar Gombe a matsayin mu na gwamnati muna ba su tallafi, dan a cikin yarjejeniyar da aka yi za mu ba da tallafi na wani percentage, sannan su kuma za su zo da duk kayayyakin aikinsu su taimaka wa jihar Gombe, wanda kowa ya gani ya sani akwai wannan hukumomi kamar guda 12 da aka ba wayannan kudaden don su ci gaba da ayyukan alheri da suke wa mutanen Gombe. Na kuma ce tun da yake ma'aikatan Gombe ba kawai wannan wanda suke karkashin lego ba, university na namu ne, ma'aikatan wurin ma'aikatan mu ne su ba. To shi yasa su ma mun duba suna da korafe-korafe, akwai wanda suka nema saboda ya kamata a basu saboda lokacin da suka samu karin girma ko a wurin aiki ba biya su ba. To yanzu na murna in ce wannan an biya, ba ma wannan karo ba an biya su tun kwanan baya can, saboda bana nan da ban ba ku labarin shi ba. Abin da aka biya kuma shine miliyan 265
da 200 da biyu da kuma naira 50 da naira 570 da kuma 17. Wannan wanda na kira na ce muku shi ma dai sai kun je university sa abu da ke kira shi and allowance. Gwamnati ta duba shi ma ta ce bari a biya su tun da ke shi ne bukatar su, saboda yaran mu da suke zaune a gida in Allah ya so su samu su koma. Idan kun hada jimila shi ne zai tashi miliyan 947 miliyan 947 da digo, kusan mu ce mun ba su biliyan guda daya, don abin da ya saura biliyan ba yawa shi ne abin da muka ba ma'aikatan university saboda koke-koke da suka yi. Na murna cewa da biyan wannan 70,000 da biyan wannan kudade wanda ya kusan biliyan daya ma university, kowane ma'aikaci zai koma da yi aikinsa saboda gwalgwado aikinsa an biya shi.